Isa Wais, me yasa ka gore yanzu mun wannan yan zaman makoki gaba ɗaya yan cinye shinkafa ne kawai ita su batta da buhu kawai. To me yake bata ma rai da su? Da cokala suke yawo a cikin malin cikin aljihunsu duk inda suka ga ana zaman makoki kawai su zaro su dinga zaman cin shinkafa gaba ɗaya aikin su kenan. Haisa duna watsa su halli man din ma na ce du su kama gaban su. To ya zaka ce idan naga kawunka kamar yana so ya latsa ka? Ai kawu kai fa ba ubana bane fa. Ni kake gaya haka? Kawai ina duba girman margayi ne kawai ubana wanda ya haife ni. Haisa nake girmama ka. Ajali yawan canje-canje aiki me yake kawo? Wannan canje-canjen aikin shine yake lalata mana aiki. Mu akwai wani dan wahala da zai gagare mu. Kai ne ba wani kawai wallahi ba ku yi aiki bane. Kai karamin dan lawa burinka ka dinga nuna mana mun gaza a gaban me? Duba nake.